Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A ci gaba da tattaunawar da muka yi da shugaban karamar hukumar Tarauni kuma tsohon dan majalisar dokokin jihar Kano wato Honorable Abubakar Zakar Muhammad wato Abu PA wurin ganin irin abubuwan da ya fada mana ga ci gaban wanda kuma shine tattaunawar zuwa karshe. Ku biyo mu domin ku ci gaban wannan shiri. Ne kayyarwa na amo daga wakilan wannan bayan barin ka majalisar dokokin jihar Kano irin tallafi aka bayar a matsayin ka na sakataren hukumar kula da bada tallafi na ilimin kasashen waje da kuma cikin gida. To kamar yadda kika sani a lokacin da bayan zabe ne 2019 Allah ya kaddara ba zan koma majalisa ba. Mai girma gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zabe ni ya bani ma'aikatar ba da tallafi da jin dadin da walwala dalibai ta jihar Kano wato Kano State Scholarships Board wanda na zauna kusan tsawon shekara 1.5 zuwa shekara 2 a wannan ma'aikata. Alhamdulillah daga lokacin da na je wannan ma'aikata idan kika je kika hira da su ma'aikatan gurin za su gaya miki irin canje-canjen da na kawo musamman kasancewa ma'aikatar ta dade amma zai wahala a samu duk daraktoci sai ake aiko su daga waje ba ainihin dan gidan ba a zuwa na ne ne kokari ɗan gidan wanda sun kai shekara nawa a gidan suka fara zama daraktoci a wannan lokaci na sannan kuma na kirkiri wani department wanda babu shi a gidan wato special assignment wannan department din da na kirkira har yanzu da shi ake aiki ne yau da kullun a wannan gidan tare da cewa sauran department din suna nan sannan kuma muka yi tsari ita kanta hukumar lokacin ba za ta zauna ba dan da naje lokacin banda mucizai da abubuwa wanda suke cikin hukumar wani gumma ba a iya shiga awa a zamana na wannan na gyara wannan guraren da gundan ba zan manta ba bayan ina shirin tafiya a karama ne da suka yi har sai da aka dau sunana aka saka a masallacin da yake cikin wannan gida sannan kuma akwai abubuwa da muka tarar na basussuka na kudaden dalibai da aka bari na waccan gwamnatin da aka kai su a lokaci na ne kokari an biya wasu da suke Sudan kuma an biya wasu da suke Egypt da kuma wasu ma suna India wasu suna Cyprus duk an bar su a wannan lokacin mun shirye yanda aka warware suka gama alhamdulillah suka dawo har yanzu suna gaishe ni wasu sun zama likitoci wasu kuma sun zo sun zama injiniyoyi da wanda suke sannan kuma akwai tsari da ake da shi na Kano State Government and France Government abin nan scholarship wanda a lokaci na aka sabunta muka tafi da mai girma gwamna na wannan lokacin aka sabunta sannan akwai abin da aka bashi tsarin ba da tallafi na dalibai na cikin gida ba da tallafi na dalibai na cikin gida yana da muhimmanci kasancewar sun fi yawa su ne ninkin baninkin a makarantun mu na cikin gida na fito da tsari yanda za a zo su ma a tallafa musu da tallafi wanda ina cikin wannan abin na zo tsakiyarsa ba a kammala ba Allah ya sa na bar wannan gurin amma duk da haka an yi ga neman shawarwari na akan yanda za a ci gaba da tafi da wannan gurin kuma daga ƙarshe aka samu wanda tunda aka yi Kano ba a taɓa samun ɗalibai da yawa wanda za a tallafawa da tallafin karatu ba a jihar Kano kamar wannan lokacin da na zauna da tsarin da na shiryo Allah ya sa ba zan kammala wannan tsarin ba gaba ɗaya yanayi na siyasa da bukatata da al'umma ta suke a wannan karamar hukumar yasa na ajiye wannan mukamin na dawo matsayin shugaban karamar hukuma wanda nake rike da shi a halin yanzu na samu kaina a rantsar da ni a matsayin shugaban karamar hukumar Tarauni a shekara ta 2021 ranar
ina ga 12 ga wata ne ko 14 a wannan dai yanayin na shiga office a rantsar da ni kuma na shiga office a matsayin shugaban karamar hukuma tunda nazo a matsayin shugaban karamar hukuma karamar hukumar taron tana da kalubale da yawa na abubuwa da take suke damunta musamman wasu da suka taso tun lokacin da aka yi kidaya a 2006 akwai matsaloli da suka faru alhamdulillah daga zuwa na muka ta kokari irin wannan matsalolin a magance su sannan akwai abubuwa da na tarar akan harkar ilimi a tutuwa wasu makarantu sun lalace mun yi kokari anan mun gyara makarantu da dama kamar irin makarantar unguwa uku ta gidan gona ake cewa kamar makarantar unguwar Gano kamar mun samar da makaranta a gidi jaoji ta primary school da akwai wata makaranta da ake cewa Abdul Karim Islamiya wannan makaranta ta Abdul Karim Islamiya tun ina dan majalisa sai ta zamanto ta wani mallakin wani bawan Allah ce ya nemi gwamnati ta siya ina dan majalisa na fara kokari yanda za a siya a bashi ta dawo hannun gwamnati a wannan lokacin na bada an bada kusan kaso 50 cikin 100 kuma na ban majalisa ba a gama wannan ba na zuwa matsayin chairman na yi kokari aka kammala biyan sa sannan kuma naje Allah ya saka mai girma koma gwamna na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da alheri naje aka yi amince muka zo muka ƙara kawo gine-gine muka gyara na da a wannan makaranta sannan kuma muka mai da ita science and technical school ta mata wacce ake kiranta Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje science girls science and technical school ya jaoji wanda yanzu wannan makaranta alhamdulillah shekaran jiya waccan principal din makarantar ta turo min irin jarrabawa da yara suka yi kokari na makarantar da wasu da aka yaye su yanzu haka sun tafi sun samu medicine a cikin waɗannan mata wasu sun samu school of nursing duka so wasu sun samu midwifery so duka abubuwan da irin ci gaban da aka samu a bangaren ilimi sannan kuma muka samar da ita ma makaranta ta kimiyya da fasaha a wannan wurin wanda in kika je yanzu lokacin tashin makaranta za ki ga yanda suke fitowa daga ko'ina ana zuwa wannan makaranta aka bangaren lafiya mun samar da asibiti a ƙauyen Aluwan da babu an buɗe shi kuma ya fara yin aiki can wajen makabarta sannan asibitin unguwa uku lokacin da nazo gado hudu ne yanzu haka akwai gado kusan guda 30 wanda ana iya kwantarwa kuma mun fadada shi tare da haɗin gwiwar wasu development partners wanda a yanzu haka sun shigo sannan a yayin da karamar hukuma take karba-karba muna da matsala na yawan rashin aikin yi na matasa a karamar hukumar tarayya wanda alhamdulillah daga zuwa na mun ba wasu jari mata da suke cikin gida ban kwana 100 ba a office sai da na ɗibi mata guda 1000 muka ba su tallafi a jihar Kano wanda a wannan lokacin mai ɗakin gwamnan jihar Kano Professor Hafsat ita ta zo ta ƙaddamar da wannan tallafi na mata a karamar hukumar tarayya kuma tun daga nan ba mu tsaya ba har a mazaɓu mun ba wa kansuloli da muke aiki da su dama yanda suka zo aka yi da tallafawa mutane da jari da matasa wani ma ba sai mun yi taro ba haka muka yi ta yi da magunguna marasa lafiya wanda muke jibintar lamarinsu da siyan magunguna a asibiti ɗan abubuwa da duk abin da dai muka samu dama yanda za mu kyautata sannan kuma a zuwa na haka yayin da ake ciki shi ma tun da aka yi taro ni babu wani wani chairman da aka taɓa zaɓa wanda ya ɗibi ma'aikata masu yawa a yanayin da ake ciki fiye da a yanzu haka da ɓangaren ilimi ɓangaren lafiya lokaci ɗaya sai da muka ɗauki kusan mutum 80 aiki a ɓangaren lafiya a bisa salewar da girma gwamna wanda duka yanzu suna nan suna yin aikinsu haka ɓangaren ma'aikatan local government ɗin muna da ƙarancin ƙananan ma'aikata wanda yawanci ma'aikatanmu duk on posting ne wasu sun yi ritaya su ma ba a samu wannan damar replacement da aka ƙara ɗiba ba kamar yadda aka samu a lokacina wanda mun ɗibi yara matasa wasu wanda suna zuwa suna harkar siyasa wani ya dan social media ne wani maraya ne wani wata mace ce tana gida ba ta da dama
haka duk mun dauke su sun zama permanent and pensionable a zuwa na haka mutanen da suka dauki su ma sun doshi wajen mutum 300 ko fiye da haka wanda duk sun zama ma'aikata yanzu haka ko na karshen nan da yanzu gwamnati ta zo ta dakatar take bincike akai to alhamdulillah wanda aka dauka ne daga karshe akwai wanda ina zuwa a watan farko wata na uku wata na duk an dauke su su ma dai wannan din da aka yi alhamdulillah na ji an ce gwamnati ta gama bincike ta dawo da su bakin aikin su kuma rahoton da nake samu babu wani dan karamar hukumar tarayya wanda ya zamanto ba a mai da shi ba saboda duk kaidoji da ake bi yanda za a dau ma'aikata muna bi mu dama duk abin da ya shafi kaida muna kokari ne sannan a zaman nan nawa irin kananan ayyuka da programs na gwamnati wanda ake yi wasu wani na sensitization harkar tsaro lokacin da muka zo ana ta samu matsaloli na abin da ya shafi harkar tsaro wanda mun yi programs the project the programs na yi sama da kusan 260 a zaman da nayi yanzu a hali na a matsayin shugaban karamar hukuma tare da halin da ake ciki sannan kuma akwai abubuwa da ya shafi su kansu jami'an tsaro sun gyara musu motoci and vigilant da ma wanda suke irin koyarwa ya zamanto bayan mun fara daukar ma'aikata shi la muka kuma ba magana siyasa shela nayi nace kowa da dan karamar hukumar tarayya ya kawo takardun sa a duba a ga in ya cancanta a dauke shi kuma haka akai wasu na dauke su aiki wallahi ban san su amma yanda lokacin da ina dan majalisa na dibuwar su har yanzu ban san su ba lokacin na buɗe office na constituency office wanda anan ake kawo takardu haka zan tafi kowace ma'aikata in je in ke nema an samu wani ma a kira shi ban sani ba wani kuma a kira shi a bashi ta hannuna so duka haka ma muka yi a wannan local government din sai da mutane suka yinga cewa wayyaya Habu PA zai yi da yake cewa a kawo takardu cikin ikon Allah na ce iyaka na abu iyaka na stayi Allah shine zai mana jagoranci yanda zamu iya dama mu ba masu iyawa bane kuma alhamdulillah haka din da aka kawo muka samu muka dauki wasu sannan akwai waɗanda ma suke koyarwa kyauta saboda wani zaki ga ya gama karatun kasancewar bai samu aiki ba sai ya zamanto yana zuwa yana koyarwa kyauta ko malaman asibiti da nazo a cikin waɗannan nace a fara dauka saboda shi karatun likita in dai baka yin aiki a ƙasa to zaka manta shi wannan yawa to haka suke yi kyauta a cikin su muka fara ragewa muka yinga dauka sannan haka shi ma bangaren koyarwa na malaman makaranta suna nan yan voluntary ake ce musu ina zuwa su ma wasu na dauke su aiki permanent and pensionable wasu kuma na sa musu allowance a karamar hukuma har yanzu muna biyan su ta hannun hukumar ilimi ta karamar hukuma kuma muka zauna a gaban mutane muka zauna muka yi musu screening kayya ake koyawa ni ma da yake tsohon dan malamin makarantar ne haka muka zauna da su da ES da waye na fara tambayar su kai da kuma ni ma abinda aka koyar ina makaranta ban manta ba zan ce maka ya kaza haka muka yi musu screening da wanda suke zuwa muka dauke su aiki wasu ma zaki tarar mutum ne mai mata biyu daya tana aiki daya ba ta yi to wata sai ta kwammace ita ma tunda wannan tana fita ita ma sai ta fita sai ta zo take koyarwa kyauta mun yi karo da irin waɗannan kuma duk mun dauke su aiki so alhamdulillah a zamana a matsayin shugaban karamar hukuma na ƙara sanin halin da mutanen karamar hukumar tarayya suke ciki kuma abu ɗaya da kullum nake godewa Allah duk yanda na samu kaina a cikin makamai na mulki ban taɓa tashi na kwana ko na tashi ba na cikin karamar hukumar tarayya gaba ɗaya inda nake zama na ɗan majalisa shekara huɗu ina cikin karamar hukumar tarayya haka yanzu ina shugaban karamar hukuma gashi lokaci ya kusan zuwa ƙarshe ma na wannan tenuwa da Allah ya bamu amma still ina kwana ina tashi a cikin karamar hukumar tarayya ina jin koke-koken mutane na ina jin matsalolinsu kuma a kore yaushe in aka yi min waya za a same ni ko a yi min text message duk halin da mutane suke ciki ina sani sai dai yanayin dan adam wani lokacin ina wani uzuri in ban samu na dauka ba layi na da nake da shi tun da shine har yanzu to alhamdulillah ba abin da kuma yake nake jin daɗi
illa irin yanda nake shiga cikin mutane kamar yin taro daurin aure mutuwa suna janaiza taron saukar karatun alqur'ani akwai wanda ya ga wai kai ba za ka daina zuwa ba lokacin da ana campaign din ji yanayin zabi ya zo ya faru wani ya ce wai kai ba za ka nace ni ba shugaba ne sannan kuma Allah zai tambaye ka kan shugabancin da kake sannan kuma babu wani guri zaka sadu da al'umma in ba irin wannan tarurrukan ba nan ne zaka ke sanin nauyin da yake kanka in ba haka ba sai ka shagaltu ya zaman to baka san ma me kake ba kawai kake jin dadin ka manta da al'umma da kuma wahala shi shugaba bawan al'umma ne ba wai kawai an yi ka kaji dadi ba a tafi kaza kai yau kai ne hotel kaza yau kai ne sannan kwanaki wani ya zo ya ga ya zo ya ce kana ina ina so in ganka nace ka zo gida in bana gida ina office sai dai in ko wata majalisa da ranka yi ziyara inda ya zauna duk lokacin da mutanen da muke maka wannan mulki muna yi ne saboda roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan abin da muka yi cece mu duniya da lahira sannan kuma ina tsara godewa mutanen karamar hukumar tarawa ne irin gudunmawar da suke ba mu musamman jami'an tsaro muna gode musu kuma a zuwan mu da muka yi mun siya musu motoci na aiki wanda saboda dole sai suna buƙatar ababen hawa wasu mun gyara musu ba mu gama ba gaba ɗaya wa guraren da yake buƙatar tsaro mun samar da gurare kamar ɗan civil defense sai da muka yi musu office headquarter na dindindin a wannan karamar hukumar wanda jin daɗin haka ne yanzu suka yi area commander gaba ɗaya mai kula da karamar hukumar tarauni da dawakin kudu da kumbotso har madobi kuma sai suka kira shi tarauni area commander saboda irin gudunmawar da muka bayar muka musu office wanda duk Kano babu office din yan civil defense irin na karamar hukumar tarauni da muka samar sannan muka ba su mota sabuwa kar wacce suke yin aiki da ita sannan haka magana tsaro wajen darmanawa da ake fama masu kwacen waya su rusi muka ga abin yanda za mu yi maganin muka samar da ofishin yan sanda muka gina muka je muka nemi commissioner na yan sanda ya kawo mana yan sanda kuma an samar wannan gun yana yin aiki yanda ya kamata haka filin hoki su ma mota muka ba su kuɗin haka hukumar hizba ta karamar hukuma ita ma mun samar mata da mota domin yan hizba suna bada gudunmuwa muna yin aiki da su ka'in da na yi so alhamdulillah mun yi iya kokarin mu tare da yanayin da ake ciki na yau da kullum so amma in kana shugabanci wani lokacin sai an yi hakuri ba za ka taɓa sanin wasu abubuwan ba gaba ɗaya saboda yanayin da kake ciki wasu kuma za ka sani so muna roƙon mutane su ci gaba da ba mu haɗin kai da addu'a har mu gama wannan zango da Allah ya ɗiba mana. Wani irin jan hankali za a ga ƴan siyasa ganin cewa sun yi irin abubuwa da kai ɓangaren duban al'umma wanda shi ne har ya sa aka kawo wannan matsayin da ake ci don ganin a daidai muku ɓangaren na cewa in kun samu banku kuke gina ba al'umma ba. Jan hankali shi ne duk lokacin da ka samu kanka shugabanci ka tuna cewa ba kai kaɗai ne ka dace ka samu kan wannan shugabancin ba sannan ka tuna cewa kai bawan al'umma ne amma matsalar da ake samu wasu sai su maida al'umma bayan su ba za su su zama bawan al'umma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi amfanuwa ga al'umma shine wanda yake hidimtawa al'umma sannan kuma ka yadda cewa wannan mutanen wakilcinsu kake ko shugabancinsu kake ko magana kake yi a madadinsu ko kuma a wani matsayi kake a madadinsu to kai yanda za ka sauke wannan nauyi har tsakaninka da Allah ba za ka taɓa fita daga zargi ba shi shugaba kullum cikin zargi yake sai dai ka yi haƙuri idan ka yi da kyau Allah ya san ka yi da kyau kuma wata ran idan ana tunanin ba a gode maka za a waye gari ranar da baka nan sai a ga kokarinka amma dai mu shugabanni mu san cewa Allah zai tambaye mu kuma nauyin da yake kan mu na wani lokaci idan ka yi da kyau za ka ga da kyau in ka yi akasin haka za ka ga haka ranar gobe kiyama so muna roƙon
shi mutane kuma in kana da shugaba kake masa addu'a banda la'anta domin kwanciyar hankalinsa da nutsuwarsa shine zai ba shi dama yayin tunanin ya kawo maka abin da zai taimake ka amma idan ka nemi masa addu'a mara kyau zai zamanto in ya lalace to fa jarinka ne ya lalace kamar ka je kasuwa ne kana da shago kana da jari ka bude shago kuma shagon kake tunanin zai zaka samu riba ka taimaki kanka ka taimaki al'umma sai kake cewa Allah ka lalata wannan jarin nawa Allah ka karya wannan jarin to zaka saki da kyau to shi shugaba jari shi shugaba to zalimi na al'amuran al'umma so idan ya samu matsala al'umma ce za ta samu matsala ya mata abu mara kyau idan yayi da kyau al'umma ce za ta amfana amma babban abu shine tsarkake zuciya sannan kuma duk inda ka samu kanka kai kokari ka sauke nauyin wannan al'ummar da aka dora maka ka gama lafiya in kai da kyau nan zaka dawo musamman in baka da inda zaka je mu ba mu da wani guda zamu je fiye da Kano ba mu da wani guda zamu je fiye da Tarawa to dole mu tsaya mu kyautata karamar hukumar Tarawa anan muke zaune da ƴan uwanmu anan muke zaune da iyayenmu Allah ya ji kansu anan muke zaune da abokanmu na rayuwa so dole idan mun gama mamulkin anan muke to dole ka kyautata idan yau ka gyara asibiti in kana da wani iko ko yanzu kana da kuruciya zaka tafi ka je ka iya yin wani abu a wani guri to fa zaka waye gari babu kuruciyar nan zaka waye gari babu mulkin nan to idan baka kyautata inda zaka iya zuwa ka zauna ba to wata ran kana nan zaka ke yin da na sani na gama ba lokacin da mai kaza ban iya yin kaza ba so muna kira da mutane su gaba da shugabanni a duka wannan fada ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ko da bawa ne shugaban ku za a samu sabani da yawa amma sai yace fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidun al-mahdiyuna al-ala bin nawajim wa iyyakum wa mujisatul umur so du wani wa kullu bid'atin dalala wa kullu bid'atin wa kullu dalalatin fi nar du wani sabani da zaka yi na kai wa shugabanka da'a da biyayya to fa wannan bid'a ce ko kowace bid'a bata ce so bata ne kai tsaya kai yi wa shugabanka biyayya so a ƙarshe ina godiya ina godewa a al'ummar jihar Kano da al'ummar karamar hukumar Tarawa musamman jam'iyyata ta APC wacce ita ce ta bani dama na zama dan majalisa ni ne aka fara zaba dan majalisa a jam'iyyar APC sannan kuma ina godewa shugabanni da jagororinmu a karamar hukuma da mazabu da kansulori na da nake aiki da su a yanzu da wanda na nada da sauran duk mataimaka da duk wanda ya taimaka da jami'an tsaro da hakimi da daga tai duk wanda muka yi aiki da su ina gode musu kwarai da gaske sannan ina gode wa jagoran jam'iyyar wanda tsawon shekara 8 da muka yana gwamnatin jihar Kano an zabe shi gwamnati an zaben dan majalisa yana gwamnati ya bani executive secretary yana gwamnati na zama shugaban karamar hukuma jam'iyya ta tsaye da ni ga shugaban jam'iyya ga commissioners da muka yi aiki da su har yanzu mun yi aiki da Murtala Salagaro a matsayin commissioner tsananan hukuma ya taimaka kwarai da gaske Nasiru Yusuf Dauda muna aiki da shi tun ina matsayin dan majalisa yana matsayin commissioner har yanzu ya zama tafiye gwamnati an na zama shugaban karamar an na zama executive secretary din muna aiki tare da su ina gode musu kwarai musamman uwa uba Dr. Abdullahi Umar Ganduje iyalansa duka sun taimaka mana wajen samun nasarori har ila yanzu mun zo muna yin aiki da gwamnatin da ba jam'iyyar mu daya ba su ma muna yin aiki tare da su kuma muna musu biyayya ta tsarin aiki kamar yadda na faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna yin aiki yau da kullum muna tare da su a tsarin aiki na tsarin jam'iyya muna nan a jam'iyyar mu ta APC kuma mun yi mata fatan alheri to honorable Aisalama da masu sauraro Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nagode kwarai da gaske. Nagode kuwa da kuwa. Assalamu alaikum. Ku jama'a masu kallon mu kun da ji irin batutuwan da ya gabatar kuma da fatan dai abubuwan sun amfana kuma sun fadakar kuma
kalubale ne ga shugabanci da kuma mu kuma al'umma wurin ganin cewa mun yi adalci wajen duba irin abubuwan da waɗanda aka ce wakilci ne ko shugabanci suka gabatar mana dan aunawa a mizani daga cancanta wanda idan wani lokacin ya zo muna buƙatar shugabanci ko wakilci mu ƙara maimaita su akai domin kuwa irin al'umma da ake buƙata waɗanda za su yi wa al'umma ƙasa ba wai ƙasar ce musu ku ci gaba da kasancewa da tasharmu na Media Link domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen masu matuƙar ilmantarwa da faɗakarwa. Media Link ƙawace abokiyar hira.